To, sunana SP Shehu Hamdullahi, kuma ni ne DPO na Ringim da ke wannan jiha ta Jigawa, wato Jigawa State Command. Na yi niyyar ɗaukar bayaninka ko kuma jawabinka ta wannan bidiyo a takaice. Idan kana so, za ka iya ba da bayani. Haka idan baka so, babu lallai babu tilas. Amma ka sani cewa zan iya amfani da shi a gaban kuliya a matsayin shaida a kanka. Wannan gargaɗi ne wadda ya kamata a ce ka sani kafin in fara maka tambayoyi. Ka yadda ne maka bidiyo? Shikenan yallaɓai, na yadda. To, menene sunanka? Sunana Mustapha Daneji. Mustapha Daneji. Waraikwa. Me sunan ƙauyenku? Daneji. A wace ƙaramar hukuma? Ringim. A wane jiha? Jigawa. Jihar Jigawa kenan? Waraikwa. Me sunan babanka? Sunan shi Idris. Me sunan mahaifiyarka? Aisha. Kana da aure? Waraikwa, ina da aure. Menene sunan matarka? Jamila. Kana da wata matar banda ita? A'a, ita kaɗai ce matata. Kana da yara? Waraikwa, ina da yara har biyu, yallaɓai, kuma ita ɗin yanzu haka da tsohon ciki ma a jikinta, Jamila. To Allah ya sauke ta lafiya. Amin, dan albarka. Me sunan yaran naka? Sunan na farko Idris, sunan mahaifina kenan. Na biyun kuma Abubakar Sadiq. Na farko sunan shi Idris. Yawwa. Na biyun kuma sunan shi Abubakar Sadiq. Abubakar Sadiq. Waraikwa. To Allah ya musu albarka. Amin, yallaɓai. Ka dan fara bani labari akan wata yarinya mai suna Nafisa. Tabbas yallaɓai. To, za ka yi dan ƙara bani labari? Gaskiya ne, Nafisa dai Allah ne ya kawo ƙaddara wannan hamma na sa wuƙa da hannuna na yanka ta. To ita Nafisa me sunan babanta? Sunan babanta Hashimu. Yar wanne ƙauye ce? Yadda ne ce cikin garin namu. Cikin ƙauyen naku? Tabbas. Garin ku ɗaya kenan. Ƙwarai kuwa. To me ya faru har ka yanka ta? Tabbas yarinyar ka gane muna haɗuwa da ita kawai yadda samari suke haɗuwa da kowace mace. Wannan kuma har saɓani ya kawo akwai ciki a tsakanin ni da ita. Kai da ita akwai ciki? Tabbas. Ka yi mata ciki kenan? Tabbas haka ne. To wata nawa ne ciki? Ta ce min wata 3. Ita ce ta ce ma wata 3? Ƙwarai kuwa. To sai me ya faru da ta ce baka wata 3? Ta ce ne kawai akwai ranar da mamarta za ta yi tafiya. Ita kuma wannan cikin mamata ta fara gano ta da shi. Da ta tsaya da wannan cikin har mamata ta gano kanta da shi, ƙwara ta kashe kanta. Sannan a gurin da muke haɗuwa da ita muka zauna muke yin fira, ni daman daga gurin bulaguro ma nake. Ina tare da wukar da nake amfani da ita ta aikin lemo, wannan ko a koda yaushe ma ba shi lallai a nan gurin ba, ina tare da abata. Wannan mun zauna da ita ta ɗau wannan wukar da hannunta take cewa ko ta kashe kanta ko kuma an kashe ta. Ta ce amma ƙwara in kashe ta saboda ni a gurin bulaguro nake zan yi tafiya ta ba tare da kowa ne ya sani ne wannan aikin ba. Sannan kuma hakan ya faru, na kashe ta ɗin, ina Abuja na ga zama na aina kashe mutum. Amma itan ya aka yi har ta sa kai yadda ka kashe ta? Tabbas haka ne yallaɓai. Ita ta amince akan cewar in kashe ta. Ok, ita ce ta baka dama? Ita ce ta bani dama. Akan cewa ka yanka ta? Tabbas haka ne yallaɓai. Kuma sai ka yanka ta? Tabbas yallaɓai. To, a kwance ka yanka ta ko a durƙushe ko a jingine ko a kwance? A tsugunne muke ni da ita yallaɓai. Tabbas wannan a tsugunne take har ta ɗaukar ta riƙe da hannunta ta danƙa mini. Akan cewar in yanka ta. To sai ka yanka ta? Da na yanka ta, ni kuma kawai ina yanka ta sai na bar gurin. To, mutanen gari fa? Ba koma cikin gari ba ne? A'a, ban koma cikin gari ba. Daga nan kawai wucewa kai? Kawai daga nan na wuce ne. To ina wukar da ka yanka ta fa? Wukar da na yanka ta tana kwanar dawaki, gurin da na tsaya ne fitsari, na ga ban ga amfanin in tafi da wukar da take hannuna ba, saboda har na ɗaure da ita. Sai na je ni gurin da zan yi fitsari, sai na sa ta ƙarƙashin ledojin fiyo wuta a bola kenan. Tabbas ka binne ta wurin kenan? Ƙwarai kwa ne tafiya ta. Bayan tafiya ta. To ka yi nadama? Tabbas bayan tafiya ta shine ne nadama.
na gani ma rayuwa ta bata cancanta in ci gaba da rayuwa a haka ba tare da an mun hukunci ba kuma ba tare da an san ni kowaye ba. Gaskiya ne. Iyayenka fa suna da rai? Iyayena, mahaifina Allah ya mai rasuwa tun shekara 15 da suka wuce. To mahaifiya nake tare da ita ma kuma karfinta ya kare, wannan hatta kai yanzu ba ta nan, tana tafiya irin baran nan wani gari ne su haka da ba. To yanzu ya kaji da kake hannun 'yan sanda? Ni tabbas ni ma dalilin hakan ne na ji ba zan iya rayuwa ba, shi yasa daga Abuja kawai na kawo domin a yanke min hukunci daidai da abin da na aikata. Ok, wato yanzu dai kana police station kenan? Tabbas ina police station. Na ina? Kuma ni na kawo kaina da kaina na ringin. To alhamdulillah. To ita wannan ita Nafisa dama ka dan saba bata wani abu ne haka idan kuka haɗu? Tabbas lokacin da muka haɗuwa da ita haɗuwar farko na ɗau naira 1000 ma na bata. To wannan ita ce kuma ta bani kanta da kanta tun kamun ma in bata kuɗin. To yanzu cikin wata nawa ne ta ce maka? Ta ce min wata 3 ne. To Allah ya ce maka, Allah kuma ya kiyaye. Mun dan albarka annabi, yanzu kuma ina nadamar aikata haka. To kana nadama yanzu? Tabbas shi yasa ma na kawo kaina da kaina domin a yi min hukunci daidai da yanda ya dace da abin da na aikata, yallaɓai. To yayi kyau. Amma ka ji 'yan sanda dama suna ta bincike ko? Tabbas na ji hakan, yallaɓai. To kuma ka san dai ba za su yi kasa a gwiwa ba. Ƙwarai ku haka ne, yallaɓai. Kuma gashi ka kawo kanka. Tabbas da kaina ba. To yayi kyau bare. To Allah ya kiyaye. Amin, na gode.